To fa, labari da ɗumi sa mai sauraro. Kamar yadda kuka sani fitaccen jarumin nan a Alhaji Mai Nasara kenan a yayin da ya samu nasarar auren wannan fitacciyar jaruma Dr. Asiya. Duba da yadda a gaskiya dai ranar farin cikinsa ranar darensa da farko kamar yadda kuma yake nuni ma matan nasa ya uwar gidan kenan wannan fitacciyar jaruma Maryam a yadda ke nuni da cewa gaskiya ba zai iya barinta zuwa ɗakin Asiya ba sai dai ya ci gaba da zama inda yake. Kamar yadda yake tunanin yadda zai bata ta kwana ita kadai ba tare da shi ba. To mai sauraro menene kalan naku ra'ayoyin a game da abin da Mai Nasara yake shirin aikatawa tattare da wannan fitacciyar jarima Maryam na cikin shirin fim na labari na, kamar yadda kuma yake shirin aikatawa ita Dr. Asiya a ranar darenta na farko. Shin cewa hakan da yake shirin yi yayi daidai ko kuma bai daidai ba? Dan Allah za mu so da kusa da mu ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a comment section namu gaba ɗaya. Duba da haka idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan session namu mai albarka, kafin dai mu sake muku wannan gundarin rahotannin da mu so dan Allah da kusa da mu ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Sai dai kuma masu sauraro cakwakiyan ba nan ya saya ba, kamar yadda dai a gaskiya wannan fitaccen jarumi wadda aka fi sani da suna Yaya Mujahid, duba da yadda ya shiga wani hali a lokacin da kikan ci gaba da yi wa Dr. Asiya nasiha da cewa Allah ya bata zaman lafiya tare da mijinta, duba da yadda ke nuni da cewa gaskiya yayi matukan asara, kamar yadda yake nuni da cewa bai san yaushe zai sake samun wani babban dama kamar wannan ba, yadda kuma da Asiya take nuni da cewa yayi hakuri Allah zai bashi mafi ita. To mai sauraro a gaskiyan kuma bayani yadda gaskiya mahaifiyan Maryam take kan ci gaba da addu'a da cewa Allah sa wannan auren da mijin nan nata Mai Nasara yayi Allah sa zaman to alkhairi a gare shi, duba da yadda ake ci gaba da kuma bayyana ra'ayoyi kala-kala a game da wannan auren Mai Nasara. To mai sauraro kamar yadda kuma ka sani wannan fitaccen jarumta wadda aka fi sani da suna Aminu Saira a yayin da kikan nuni da cewa yana da matukan godiya akwai da yaushe ba zai fasa ci gaba da godewa manema shirin fim na labari na ba, yadda kikan ci gaba da bibiyan wannan fitaccen shirin fim a YouTube channel nashi mai suna Saira Movie ko kuma Arewa 24, duba da yadda abin yake matukan burge shi yake jin daɗi sosai. A gaskiya bai san me zai cewa manema shirin fim na labari na ba, sai dai Allah saka wa kowa da gidan aljanna kuma Allah jikan wanda suka mutu. To duba da hakan mai sauraro anan da ku dakace mu idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, da mu so dan Allah da kusa da mu ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mun gode.